Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yan uwana, yau na zo muka da haɗi na musamman, wato haɗi ne na ƙarin ni'ima sosai da sosai, na gamsar da juna tsakanin mace da namiji. Wannan haɗi mai matakar inganci. Kafin na lissafa muku shi, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin shine zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka daura. Mun gode. Abu na farko shine zaki nemi dabino, sannan zaki nemi dankalin Hausa, sannan zaki nemi kwakwa, sannan zaki nemi mazar kwaila, sai kuma madara pig, sai kuma kanamfari. To yar uwata, wayannan abubuwa da na lissafo, wato ita dabino, dankalin Hausa, sannan ita kwakwa da mazar kwaila, sannan madara pig da kuma kanamfari. To yar uwata, wannan haɗin da na bayar guda 6 su zaki haɗa guri ɗaya. Ga na yadda zaki haɗe su. Zaki ɗauki dabino da farko, sai ki ciccire bawonta, ki ciccire ta, ki cire kwallon cikin ta kenan, ki cire bawon, ki bar kwallon cikin, ki cire kwallon cikin daban. Sannan zaki dauki dankalin Hausa ki fere ta. Idan kika fere dankalin Hausa yar uwata, sannan zaki yanka ta kanana. Sannan zaki dauko ita ma kwakwa ki yayyanke ta ita ma kanana. Sannan zaki dauko mazar kwaila, sannan ki fasa ta. Zaki iya samu wani yana da karfi, amma sai ki dan faffasa ta ita mazar kwaila. Sannan zaki dauko ita wannan kanamfari ki jika ta, ita ruwan muke bukata, ki jika ta ita ma. Son samu ne idan zaki da yau sai ki jika ta, kaman zaki kaman gobe sai ki jika ta da daddare saboda ta jiki ko yadda ake so. To da wannan ruwan kanamfarin zaki amfani, sai ki dauki wannan abubuwan da na lissafo. Zaki iya jika dabino in kina so, idan kina da blender mai kyau ba sai kin jika ba. Zaki dauki dabino ki hada da wannan abubuwan da na lissafo, wato dabino, kwakwa da wannan kuma dankalin Hausa, sai kuma mazar kwaila da ruwan kanamfari, sai ki juye a ciki, ki blending din su. Yarwata, idan kika yi blending wayannan abubuwa masu inganci, sai ki tace shi. Ruwan zaki dauka ki sashi a fridge, ki sashi abu mai inganci, saboda zaki iya sha da oga, saboda shi ma yana da matakar amfani ya sha. Sannan sai ki sashi a fridge. Idan kika zo sha sai ki cire, sannan sai ki zuba wannan pig din a ciki. Wayo yar uwata, wannan haɗin na musamman ne. Yar uwata, ki gwada wannan haɗin mai matakar inganci. Sannan ga wani haɗi kuma mai sa mace daɗi, mace za ta yi daɗi sosai da sosai. Yar uwata, ki samu zuma. Wannan haɗin zuma ne, zuma, hulba, habbatus sauda. Wayannan abubuwan yar uwata da na lissafo zaki hada su guri daya, ki kwaba su da zuma, sannan ki bar su ta kai kamar minti 30 tana jike su hada kansu. Yar uwata, kina sha safe da yamma, zaki mamakin ni'ima da jin daɗi, da kuma yadda yanayin zaki, yadda zaki koma kina da zaki zakwai haka oga zai daga jinki, saboda wannan haɗi ne mai matakar inganci. Sannan yana da matakar taimakawa wajen rage infection da dai sauransu. So anan muka kawo karshen shirin mu. Kada ku manta ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ni ce ta kullum, wata Anta Mami.